Kuroshin mawaka na gaida kai, industry ka kowa na ji da kai. Assalamu alaikum masoyana maza da mata. Da farko sunana Ismail Broshin mawaka kamar da kuka sani. Simina yaro mai yayi ne, Broshin mawaka, Broshin mawaka ne. Me and nobody go up in somebody. Broshin mawaka, ni da ke mun fara, sanan da ke zan kare. Zuwi soyayya. Broshin mawaka. Ashe rayuwar ga ita na da daɗi, gashi nan a yanzu mu ko muna zumuɗi, komai tsanani na wuya hankuri da daɗi, lamarin duniya ba san kowa da kauɗi. Ni Broshin waka nake, yan uwa abokai su ko rawa suke, ga wasu a zaune su ko sun fake, yan mata samari to sai ku wasake. Lamarin duniyar nan farko yana da ƙarshe, gashi nan a yanzu mu yin tashe. Fage murna ne ake da inga, auren soyayya akwai daɗi. Kai sallama ga mata na bikin ga har da ma masoyana, kan bazar kuce ne ta kushi ne ya sa na yi suna, har ake kira na a bikin aure na sau da waƙe na. Ni Broshin mawaka ne, jijina na yi bin masoyana. Aure martaba ne, an gode amarya suna kamshi, amarya da fesa bashar isa gai da gimbiyar mata. Allahu akbar. Kulli nafsin za'iqatul mauti, duk mai rai zai zama mace. Allahu akbar. Ga Zainab dan madami ka dauka, gafarta mata Allah as-samadun. Allahu akbar. Kuka na rashin yarwa, gashi mun yi rabuwa, mutuwa ce sanadi. Allahu akbar. Nai kwalla Zainab ta riga ni can gida. Bari kuka lokaci ya zo ba makawa. Da za kai mana kansila gaba dai. Zan je ni jihar Kebbi in wake gwani raba gardama. Gaba dai. Daga nan birnin Kebbi zan je ya wuri in yi harama. Gaba dai. Tun wake dan takarar kansila tun bi raba gardama. Gaba dai. Ni Broshin waka daga Sokoto na zo da tambarin ɗan girma. Zamu mu je gaba. Ɗan girma. Zamu mu je gaba. Sai ka yi Tunda wata sila in ya wuri ka raba gardama. gaba dai. Ana wasan Adamu tunda za kai mana kansila gaba dai. Ana tambawar lamu ba dabbatin musar dauna. Ni da fari Allah sarki Ubangiji na, Zabi an gama. shi ke gyara lamura na, Zabi an gama. shi yayyo ni yayi dangi na. Zabi an gama. Rabbi taimakai ilahu waƙar badan na kasa ba. Sai bar. Sai sallama farkon mataki aka san bako, zan farawa assalamu alaikum gani da sako. So ku saukan koko aka yi na gani jihar ko, zai Broshin waka da Sokoto sha nema. Ya ja mu da zage duniyar nan a jihar ga. Mu je dudu sai lokacin mutuwa yayi. Da masoyan kina murna, da abokanai suna murnar birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sama! Auren masoya murna muke yi, Rukayya Kulruki ta zama masu lalle. Abakar Muhammad Ballal ne mijinta gwarai. Auren masoya murna muke yi, Rukayya Kulruki ta zama amar sulale. Abubakar Muhammad Ballalu ne mijinta gwarai. Da fari sassa Allahu Ubangiji na, mai yau da gobe masanin duka sirrika na. Ka riƙa mini da na rero a ringaji na, in na fito a ce lale Broshin mawaka. Kai ku ce sarkin yakin uban noman Sokoto, mai dubon kai Na je da Abuja, Kano da Kaduna har garin Adamawa, Gombe, Jos, Plateau, Nasarawa, Jigawa har gari na Kabawa. A Zamfara na je. Na ku manta ku danna min subscribe a sabon YouTube channel na Broshin Mawaka TV. Na gode.